baso cikin kasar gaban ganshi ba akan ki zane a duniyar da ba na mu ba inda kina nan na sani ba zan banta ba farin cikin ka shine farin ciki na ka bar gudona ba inda sani zauna eh farin cikin ke shine farin ciki na ki bar gudona ba inda sani zauna kai a dama na ba za ka kauce ba wannan ka koya zo ba za mu saba ba ka san da soyayya sai an yi hakuri ma zamanin rayuwa maya ba za a saba ba za sa wani zuwa in kana zama guri na farin ciki ya kan zo ya ba za na gode ba kawai ka yarda na fiya hada ni da kai alambarana za so a ce ka zanto gaba farin cikin ke shine farin ciki na ki bar gudona ba inda zan zauna farin cikin ka shine farin ciki na ka bar gudona ba inda zan zauna vous écoutez une sélection assurée par Herman Tenier.
Rawa, rawa, rawa. Malin da wuya ta karmu. Ai gar dadi ya karmu dan ba mu bari ya bar mu ko dan jaran bikin mu. Rawa, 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 rawa. Hajiya da buki Abila ai gar buki Amina. Mai laya, ga mai zamani, dan mazari mazan bambam.
bishi gaban sa haushi ne idan ma kawo ya bude zanda sa kun ga yanzu shirme ne mutum ne mata alherin da kai masa bai jaki ne shiru shiru ku ne gane ba tsoro bane fakaici ne ilimi yake ne ma bai wa ko sami shira ce ne yawa ne sata gida barauran ce ne gurmai ne bara ku bai shirme ne a rasa ya dan juya waka mai suna mai daya na riga da na duba na gano wasu lakan aya zan gwana riga na samu kurma yake bi da murya wala ta jasa su malam me yake ka gano macen sanya kariya kariya ne me gaskiya ba ya bi dan lauya dede ataka alai dede gurde moyo ya dukan hasken fitila
barin mata yazo ya ishe dukan kujera ta mai neman jini ya je kwata ni kuma ni zuwa bikin da ba mata haya mata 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 sai sama kai sama mata
ci na zo ba ka ku ce in tashi ba ku ganni da baka ba kai ba ka ku kai ni inda ba zan yi wa in fito ba gangar ki dan jama'a ci ba maza ba ba a
wasu na wasu ji su noke ni dai nayi da mai rubudu da fallake ta idan nayi da kyau ku ba ni make ni mata na arewa zan wata ke da karba karba kan yi danga idan kai daya kai to da sake ni da mata tafiyar muna ga ta da waske inda duk sun kai zanabi su bana yin makuwa Muje wali ya daji wanda ba a masa keje muje zanki wanda ba a
buɗe jirgin kasa wanda ba a mai hanyar burje ka tabbata ka ji wanda ke san islama ashe ka ci ganduje ba sai an yi zabe ba babu ka kwashi ba sai an yi shara ba kana taka kana taso abin dole da ban haushi bar su ganduje ba sai an yi gaba ba ci ganduje ba sai an yi zabe ba babu ka kwashi ba sai an yi shara ba kana taka kana taso abin dole da ban haushi bar su ganduje ba sai an yi gaba ba bar su ganduje ba sai an yi gaba ba yanzu ta juye ki wannan gudun duk inda na hansani bazan koyi ba in ka bar duniya bazan zauna ba ni na kida wuce nake so a zuciya
tashi bana dai ba war kaiye kai muci ji ya ga shawo ya anta ya kai arami ya bar baya a titi ye har yanzu ba baina na siyar sa in na tana na siyar ta amma anti kwalba ka an ka dai na shariye kai ta ya za ta daina na banta doki sauki rawa ta kama zurku zama ba namu ne ba ai mai kalbi Allah yana kallon ka kai ta dai dangi suna zan dan ka Allah ba mu ido ranar gadin karshen ka kai girbi wa shukar ka kai ta tace ta cutar ka kai ta gani a kwaryar ka Sunday.
gira da truta ne Sarauniya TV, tashar al'umma.